Yallo yau dai ina fatan zaka shiga makaranta. Mana mama abin da zan min dole. To Allah ya sa don ko jiya sai da ka cika ƙoshi sannan ka ce baka zuwa. Amma ai kuma jiya ke san da cewa wanki ni tsaya ne. Mu za gwada ma wanki jar ƙanar kawo shi. Shi ho baba gaba ɗaya gane yake ko son zuwa makaranta na abin. Kuma don an ka gaban ba da uzuri na. Laya kuma naga kana mummuke huska. Mama wallahi wani abu naka ji ga ciki na. Dama haka kake kullum sai ka samu ƙaryar da kai. Wallahi ma ba haka ba ciki na naka ji yana zafi. In bai iya zuwa makarantar mama ku kyale shi. To yallo shiga ɗaki ya kwanta tunda dai ga omu nan na magana. In gyato mamu sakon ki ya isa ai na ce shiga ɗaki. Shegiya mu na huka Allah. Na gano ɗaya ga iya mata mai kunu da ruwan sanyi ba a haɗi ba ta haɗi. Wata nan sai na gabje miki baki. Ka tashi makaranta don ubanka. Ciki na yana mai mugun zafi. A'a Allah ka sa in samu wanda zai fahimci abin da nake ji. Yalo ka miya ka duduke da boro uba. Za a fara muku jarabawa ko ba ita ka zo rubutawa ba. Malama ita na zo in rubuta amma kuma ciki na naka ji yana min ciwo. Rika dan shege maka ri guda ga wanda nake iya baka. To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Kon ga bala'i wa cikin kai ke ba na waje gare mu ba. Ci hanci ya kamata ka bai. Malama, ina da lalura hita an takile ne, lalura ce babba a ban izini. Ana tsakiya ga jarabawa zan bari ka hita, wato yan baka ka hita ka labe ka sato an sako. Minti biyu da ka wuce su kari oba. Nurse, don Allah dai ba ni ciki na kamar sifar ciwo. Lallai lalura ta babba. To yanzu bari mu haɗa ma paracetamol da paracetamol. Ku can uban kun jiya ku ce mu ajin gawai ba a haushashe tuyanci. Na ce Allah ma duk uban da ya ƙara tuyanci shi na kashe mai kai. Datta wallahi maganin ga da kibban na sha na ƙara jan bala'i. Ka warkewa na zai yi don Allah ba bala'i na ba. Ka gane yanzu ka ƙara daurewa ka sha hanga glucosamol. In ka sha shi ka ƙare sannan ka dawo ka sha hanga faculopixi. A'a. Binan safar buhu 30 da kace a dokan ma na shinkafa. Da kwake ras 100 nasa an loda makanta. Kai jahili yake in kana sara baka diben bakin gatari. Ba ga ni yalo yana nan duke yana jin ku. Dada shi kenan na rance da Allah finin sifar taka ta ƙare. Da yan magana gaba yalo ƙarayen ta tsakiyar kasuwa wallahi. Yalo me hana ka mutuwa tun can makaranta? Ni ce me hana ka buga tun can don uban ka? Rance da Allah ta kai nika na kwan bi babu aiki. Gare ka zan gwada an gani shi a waza na aiki cikin kai ko ba shi ko harshe ka ciki miya ohani ne. Yalo kashin kuɗin ga da kasa ne ba su zuwa banza. Da an kwada cikin ka babu komi sai ka ci ubanka don ubanka. Har yanzu baka yadda da bai da lahiya ba kenan. Dan jidali ga kyauta bakin mugu yace a kawo ma. Sai godiya bakin mugu. A dura kwana da gaji a mai nama ita. Da na zama ga abu bai wacce sai ga uku kwana zai doga da. Yanzu nan 1 2 3 shikenan oga za ka yi da aikin ka. Balant. Saki sumar da shi dan shege. Na rance da Allah tun da ka bari ya tashi sai na ma allura 70. Da Allah ga uzuri kuskure aiki da. Tsakana da Allah in kana mutuwa sai an gwake ka amma su. Oga don Allah mai uzuri don Allah wallahi kaddara. Kaddara nan da ka kira ka. Yallo yanzu dai ina fatan jikin naka ya ma sauki ko. Kwarai ko mama jiki na ya dama. Ke ga abin da nika gudu ko har naira 100 hannu biya na aiki. Amma gashi nan ko gode ya ƙi min. Don me zan ma gode? Ko ina ubanka wallahi yau sai ka gode ni. Sai ka gode don ubanka. Ko baba na gode ko in ka shege. La ilaha illallah. Ka tsadan shege ya ga ka yi daga da ba ta ka. Amma maka na rance da Allah da ya mutu kai madadi ne. Yallo Allah ya bele ka na ceto rayuwarka. Bakin kare na ka haɗi. Sai da man kai waka ubanka da shi sannan ya samu damar hituwa. Yanzu ko wallahi ina ji na lahiya lau. Gaskiya bakin mugu na gode sosai da wanga gyara da kai. Kan aje muku gode. Mun gode likita. Likita mu ma muna son mu ga amana yadda an ka mai to Allah mu ma amana haka nan dan wallahi gaba ɗaya ba mu shan kaya. Ai ba sai ku haɗa ni da Allah ba aikin fi sabilillahi ne. Datta zo kai min su ga gadaji. Ni ba dan ta yan samu buloli.